Alhamdulillah, masha Allahul Karim. Allah mun gode maka jalla wa azza buwayi gagar misali. ‘Yan uwa al'umma musulmi, ‘yan Najeriya, Kiristan da Pagan, da ma wanda bai da addini na kansa, muna muku sallama kamar daidai da addinin kowa ga daidai wannan sashi. Allah mai kowa mai komai ya ba mu dama da iko don ziyartar ku da babban magani nan gida Najeriya. Wannan magani da muke badawa za ka ji ana baka labarin itaciyar Santalbul. Wannan itaciyar Santalbul ta shahara. Itaciyar Santalbul mun yi ta ne akan ayyuka ga sassan jikin ɗan adam bisa cututtukan da ke damun al'umma don yaƙar cututtuka nau'i iri daban-daban. Ga wanda Allah ya ƙaddara da rabo na yi ƙoƙari ka mallaki wannan itaciyar Santalbul, ka jijjiga ka sha, akwai na ruwa akwai na gari. Wannan itaciyar Santalbul tana ƙone sanyi, tana wanke mara, tana kawar da amosani, tana ƙara lafiyar ɗa namiji. Tun mai fama da matsala a ƙarƙashin mara, yi ƙoƙari ka mallaki wannan itaciyar Santalbul, yi amfani da ita don kawar da manyan cututtuka a jikin ɗan adam da ƙanana. Sanyi zai zube, amosani zai fita, dattin mara zai fita. Ciwon ƙugu da baya, idan muka baka wannan itaciyar Santalbul, albarkacin annabi da alƙur'ani, duk sanyin da yake jikinka zai narke zai zube, za ka fitsarar da shi. Gaɓoɓinka za su sake su warware. Mara ka za ta yi lafiya, ƙugu zai ƙarfi, duk bala'in ƙeƙayin gaba da ƙananan ƙuraje da ake andena. Ina mai yawan fita fitsari da daddare, yi ƙoƙari ka mallaki wannan itaciyar Santalbul. Mun yi ta ne akwai ta ruwa akwai ta gari. Wannan itaciyar Santalbul ba irin itaciyar ƙasarmu Najeriya ba ne. Muna yin tattaki don samu wannan itatuwa ga ƙasashen waje. Muna samu wannan itaciyar Santalbul don yaƙi da ƙwayoyin cututtuka nau'i iri daban-daban ga ɗan adam. Matuƙar baka taɓa sha ba karka ba da sai da ƙarya. Mallaki naka ka gwada akan cutar sanyi, wankin mara, amosani, matsalar ƙeƙayin gaba, ciwon ƙugu baya, zazzagar da datta a mara, ɗarkar da sanyi, ɗaga darajar ɗa namiji, ƙara ƙarfin gaba, zunzurutun wankin mara, inda mai cutar basir. Albarkacin annabi da alƙur'ani, in ka mallaki wannan itaciyar Santalbul, za ta ƙonar da sanyi, ta ƙonar da basir a jikin ɗan adam, ta ƙara lafiyar gaba. Ina mai zazzabin typhoid da malaria, wanda jiki ke zafi, da wanda zai ji gaɓoɓinsa na mutuwa, kasala na damunsa. Tun mutumin da zai kwanta bacci ya gagara tashi, ka ji kamar an danne ka. Idan Allah ya ƙaddara da rabanka, mallaki wannan itaciyar Santalbul. Duk wani sanyi a jikin ɗan adam da amosani da datta amara da ƙeƙayin gaba da ƙanƙantar gaba, albarkacin annabi da alƙur'ani za ka yi ma Allah godiya, ka taya mu tallaka zamto seda. Za ka tabbatar da magani muka baka ba hauragiyar banza ba. Nan gida Najeriya, ƙauyuka da birane, inda duk ka zaga, za ka ga yaranmu daban-daban suna ba da wannan itaciyar Santalbul. A kan sanyi take aiki, da wankin mara, jarabar ciwon ƙugu da baya Allah zai yi, bala'in ƙeƙayin gaba. Tun da kake a duniya kana shan magani na sanyi, baka sha irin itaciyar Santalbul ba, kana da sauran labari. Ka yi amfani da roba guda da safe, da daddare roba ɗaya. Ka ji yanda ake ji, tana ƙona sanyi, tana wanke mara, tana ɗaga darajar ɗa namiji. Duk mutumin da zai sunkuya ya ji baya, ta riƙe tana bala'in ciwo, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Mallaki wannan itaciyar Santalbul. Ni za ka ji ana baka labari mai ba da wannan itaciyar Santalbul. Nan gida Najeriya mun shahara akan sanyi, wankin mara, amosani, ƙeƙayin gaba, ciwon ƙugu baya, ɗaga darajar ɗa namiji. Matsalar typhoid da malaria, zazzabin shawara mai ƙarfi a jikin ɗan adam yana damunka, mu baka wannan itaciyar Santalbul. Duk mai fitsari yana fidda farin ruwa, tana pollution ɗin da ta amara, tana ɗaga darajar ɗa namiji, tana ƙone amosani da sanyi a jikinka. Ciwon gaba-gaba an daina. Wanda zai wanka jikinsa yana ƙeƙai, ƙuraje suna fita a jikinsa, ƙanana, mu baka wannan itaciyar Santalbul. Kai, alhaji, itaciyar Santalbul ta shahara. Za ka ji ana baka labari, tana da ƙarfin kashe ciwo a jikin ɗan adam kamar allura. Tana ƙone sanyi, ta wanke mara, ta ƙara lafiyar gaba, sanyin da ke riƙe gaɓaɓuwa. Ka ji duk gaɓaɓuwanka suna bala'in ciwo, da sanyin da ke zama a mara, wanda yake sa yawan fita fitsari. In baka taɓa shan wannan itaciyar Santalbul ba, kar ka ba da saida ta ƙarya. Yi ƙoƙari ka mallaki wannan itaciyar Santalbul, za ka zamto saida. Muna ba da ita nan gida Najeriya, ƙauyuka da birane, saƙo da lungu, dare da rana, safiya da marece. In mutum yana fitsari yana ganin jini, muna ba da wannan itaciyar Santalbul, tana share duk wani da ta amara, ka fitsarar da shi. Wanda yake fitsari yana fidda farin ruwa a gabansa kaman madara, kaman kamu, kaman koko. Yadda da Allah, mu baka wannan itaciyar Santalbul,
ka jijjiga roba guda ka sha. Akwai ta ruwa akwai ta gari, akwai ta ruwa akwai ta gari. Ina masu buƙatar canji idan dare yayi? Yau ga dama ta samu, mallaki kalan naka, ka jijjiga roba guda ka sha na masu iyali. Wannan itaciyar Santalbul ta shahara.